baki mai yanka wuya. Rikicin siyasa na ƙara ta'azzara a jihar Kebbi bayan zaben shugabannin jam'iyyar APC mai mulkin jihar a matakin ƙananan hukumomi. Jama'a Assalamu alaikum. Makonni biyu da suka gabata Majalisar Dokokin Jihar Kebbi da kaf ɗaukacinta ta jam'iyyar APC mai mulkin jihar ce ta ba da sanarwar cire kakakin majalisar da mataimakinsa tare da maye gurbinsu. Alhali kuma har kawo yanzu ba a bayyana laifi ko dalilin cire su ba. A cikin shirinmu na wannan makon wasu jigajigan jam'iyyar APC a jihar sun yi zargin cewa sun lura da ana nan ana ta sauke tsofaffin 'yan jam'iyyar ne daga mukamansu na gwamnati. Ana kuma sauya su da sababbin shiga jam'iyyar, akasari waɗanda suka sauya sheka daga PDP. To sai dai takaddamar ta ƙara bayyana a wannan makon bayan gudanar da tarukan zaben shugabannin jam'iyyar na ƙananan hukumomi, inda wasu manyan 'yan jam'iyyar suka yi zargin cewa an cusa wasu shugabanni saɓanin waɗanda aka yi yarjejeniya tun da farko. Wannan lamari da kuma musamman kalaman ɗaya daga cikin jigajigan jam'iyyar da ke goyon bayan ɓangaren gwamnan jihar Abubakar Atiku Bagudu wato Sani Zauro Hukuma sun ƙara faɗaɗa zargin. Cika malami mai girma gwamna ya tabbatar muna insha Allah kai zai handi gobe amma kahin a ce komi. Jama'a birnin Kebbi ku da tsaye ku amince mu cika malami ku da tsaye ku shi gani. Ko amince? Ko amince? Waɗannan kalamai sun haifar da sababbin cece-kuce, inda ɗaya ɓangaren da ke hankoron miƙa kujerar gwamna a ɗaya daga cikin yankunan masarautun Argungu, Yawuri da Zuru suna ganin tamkar ana tallata wani ɗan takarar gwamna a zaben shekara ta 2023 ne daga masarautar Gwandu, wadda ita ce ke mulkin jihar tun dawowar demokuraɗiyya a shekarar 1999. Abdullahi Muhammad Lamba ɗan masanin Yawuri shi ne mai magana da yawon masu fafutukar a ƙarƙashin inuwar jam'iyyar APC, wadda kuma ake hasashen tana da goyon bayan babban jigon siyasa a jihar, Sanata Muhammad Adamu Aleru. Shi kansa mai girma gona a matsayinsa na shugaba shi ya tara mu da manyan mu irin su Aleru da su Mallamawa, ya ce ya kamata a yi adalci ga shugabannin jam'iyya saboda an hito nisa kuma sun wahala. To abin da ya ba mamaki bayan an wannan matsayin sai aka koma da baya kuma aka sa wasu yara suka shiga gidan cikin ɗakuna sun rubuta mutane su ce a cire wani a cire wani. To da ƙarshen ta abin da muka zo muka gane sai muka gane cewa duk wanda ke tare da mai girma sanata shi ake so a kawai muna ganin kuma dangantakan sanata da shi mai girma gona abu ne wanda yake da ɗaɗɗe kuma da ke da tarihi da amana. Mai girma gona ya yi duk abin da yake yi don shi sanadin dawowansa da ya je on exile na zuwa gudun hijira ya bi duk hanyar da zai bi ya tabbatar da ya dawo. To na san ko in ba mahaifinsa ban san yana da wani mutum guda a jihar Kebbi da ya rungume shi da wannan abin ba. To a ce da baya kuma wani munafukai da 'yan iska sun shiga tsakiya sun je sun lalata magangana. To wannan wani abu ne ya shiga na daban. Mutanen gaba jayayya suke da gwamnati, cewa suke mu gwamnati a bi gaskiya kuma a yi adalci. Shi ya yi gwamna nan ke nan cikin garin birnin Kebbi 2015 da gwamna da minista da ambasada da federal pamsec da duk wasu mukamai cikin garin birnin Kebbi aka tsara su babu wanda ya magana. To mu abin da muke so kar siyasa ta sa mutum ya haukace. To me kuke zargin watakila ya sa aka yi wannan ɗoki-ɗoren da kuke cewa ko yana da alaƙa da tsaida ɗan takarar gwamna a zaben shekara ta 2023 da watakila kuke tsammanin gwamna Atiku Bagudu yake goyon baya? To alhamdulillahi ko mu haɗi ko kan mu haɗi ai abu gaskiya Allah ya bayyana ta. Batun tsaida wani ɗan takara mu mun ba shi dama, mu muka kawo ba Aleru ya kawo maganan karɓa ba mu muka kawo muka ce an yi gona ɗaya an yi gona biyu me yasa Argungu da Yawuri da Zuru ba a ba su dama? Tunda mun ce siyasa ne muke na fahimta na sulhun kai, don haka a ba su dama, amma ba a komai a ce a'a na wuza ni ba. Siyasa ba bautan Allah ba ne a ce an aje tauri guda. Mu mun nemi da shi da su a zo a zanna a yi sulhu
a ɗauko ɗan takara ko Argungu ko a Zuru ko a Yawuri, tunda su ma suna da haƙƙi. Ba a ce ya yi gona an yi minista cikin garin Birnin Kebbi kuma ya sake azawa kuma anguwa guda, wannan ba a yi sauran sashi na jiha adalci ba. Saboda haka in ma ya cire ne da wani manufa, Allah ya hishi, mu ga Allah muka dogara kuma gare shi muke neman wala, kuma Allah shi ya ce a yi adalci, kuma shi yasa aka samu Kebbi State Land of Equity. In yana da wani ɗan takara bai hitar ba, don mun ce in ya isa ya kawo mana ɗan takara daga Argungu ko ya kawo mana ɗan takara daga Yawuri ko Zuru, mu shirya muke mu anshe shi. Mu abinda muke so dai a yi karɓan ga kowa ya samu, don mun ga sauran jihohi makwatanmu hagu da dama haka suke, haka ake yi Naji, haka ake yi Sokoto. Najeriya ma an raba ta kashi 6 ita ma don karɓa, saboda haka babu dalilin da yasa za a ce jihar Kebbi ba za a yi ba, tunda ba mulkin mallaka ba ne. To sai dai a yayin da zannan Gwandu Sani Zauro hukuma ya musanta tallata kowane ɗan takara a kalamansa, yana ganin babu hujjar hana kowa tsayawa takarar gwamna, ko ma daga wani yanki ya fito. Cikin malami shi ne ya jawo hankuri shi ne ya sa a yanzu da minista bin da sa lokacin cikin malami ya bi da gwamna ne ce Allah bai bashi ba, kuma ya hankuri bai rabu da Atiku ba gudu ba. Saboda haka mun ce nan kuma muna mai godiya mu yan jihar Kebbi hankurin da yayi Allah ka shi da kuma yanzu in Allah da iko ne ya bashi wannan muna fi kafin shi Allah shi ka bada birki ga duk wanda ya so. To amma wasu na zargin a kalaman naka kamar kana tallata wani dan takara ne. Argungu suna tallan mallama, an ce don me suke tallan mallama, don ba su mallama ba dan da APC ba ne. Sannan ana talla Bala na Allah ba dan da APC ba ne. Ana talla yan yuti ba dan Birnin Kebbi ba ne shi ko. To duk wanda ya hito ya ce shi na bi dan gwamnati jihar Kebbi, babu wanda gwamnati ya ce mu yi talla ta mu ce mai don mu kashe to. Gwani bai ba mu tantayar da cewa mu sanar da cewa ka kowa shi to a tsaye da mutum guda ba. Amma ka faɗi a wurin ka ce gwamna ya ce muku malami zai yi hande oba. Kai mu muka ce Allah ya sa shi handin oba da Atiku ba gwamna ya ce wani ba. Wannan da ya ce haka da ka saurara ka ji lokaci bai yi ba. Lokaci in yayi Sani Zauro bai tsoron magana da kowane mutum jihar Kano. Amma kaca cewa ni Sani Zauro ban tsaye da gwamna ne. Ra'ayina na kwaɗi. Ba ra'ayin ji aka bayani kuɗi ba. Kaga tun da maganar siyasa ce ina da yancin mu zama na chairman na Elders. In an ka bani iya magana yan kuɗi abin da ka bukata cikin siyasa. Ban ɓaci wani ba ciki, ban ce ka tsaye da wani ba, ban ce ka abi wani ba. Cika malami bai zo yake zo fati ya ci mana da takarar gwamna ba. Abun da mawa ganin mun kai cika malami abin da ya waje haka bi. Kaga duk wanda ya waje haka bi abin kwarai. Cika malami gwamna ya kaso. Shugaban kasa ya kaso, mataimakin shugaban kasa suka shi kaso, Allah shi ya sani shi zuciya ta. Abun nan muka ce duk abu da ka bukata ga zuciya ta, Allah ya bashi. Sannan duk muka ce duk inda gwamnan Atiku ba kudi azamu duk dan tata da ce mu bishiya muna bi ne. Akwai masu cewa tuni an zauna an yarjejeniya cewa wannan karon za a fidda dan takarar gwamna a zaben shekara ta 2013 ne daga wani yankin masarauta, amma ba masarautar Gwandu ba, inda shi minista malami ya fito, kasancewar ta yi gwamna har sau 3 jere da juna. Maganar wani Emirate ɗin Argungu sa samu suna ce ba su yi ɗan Gwandu. Emirate ɗin Yawuri ta samu ta ce ba ta yi ɗan Gwandu. Emirate ɗin Zuru ta samu ta ce ba ta yi ɗan Gwandu. Amma yanzu ka ga batutuwan na shigowa an ba Argungu ba an yi da Argungu kaza an yi kaza abubuwan ga suna yawo cikin jiha kuma waɗanda ta kai hukar na abubuwa in ka bincika ko rufe gidajen su ba wuce. Ko rufe gidajen ba wuce amma ga baki suna kawo ɓannar da ka barka ta ƙasa gaba ɗaya. Lokacin da Atiku Bagoya, lokacin da Allah ya ci zaɓe ya ɗauko mataimakin wannan, ya ɗauko shi Argungu. Lokacin da Atiku Bagoya ya ci zaɓe ya ɗauko shi mataimakin wannan, ya ɗauko shi Zuru. Yabba ya wani sakataren gwamnati. To akwai bambanci da sai a hidda wani bambanci daban. Ana magana kujerar gwamna ne, ai ka san duk wata kujera ba ta kai kujerar gwamna ba. Ba kujerar gwamna daban. Gwamnati ta kowa ta. Yanzu shi a gani sun yi Argungu sun samu gwamna ba su yan gwandu kenan. Kaga dole sai da yan gwandu. In yau Arzuru ta samu dole sai da yan gwandu. Da Argungu, da Zuru, da Yawuri, da Gwandu, wallahi duk wanda Allah ba gwanda ga Sani Zauro da su guda gara. A nan za mu dasa aya. Sai mako mai zuwa inda za mu kawo muku wani sabon shiri.
A madadin Jumbe Hamza da ya daidaita mana sautin shirin. Murtala Faruk Sanyin na ke muku sallama daga sashen Hausa na muryar Amurka.